Hello babies. Hello. Wallahi yanzu nan na ga mai gidanki yana tare da wata a Jumaira. Tashi mu je mu yi fada. Mai gidana? Mai gidanki mana. Maybe it's his colleague. Ba wani colleague na ce yana rungume yariyan ne fa. Yana ta rungume ta. Tashi mu je. Mu je mu me? Mu je mu yi fada. A wannan zamani? A lalata min da skin? No, I can't do that. Yeah? I can't. Da Allah kin sa abu ba na son gulma. Da Allah ki fita mu a gida. Ba na son gulma. Ki hankuri. Hajiya. Na ji mai gidanki na so ya kara miki mata. Mai gidana? Gaskiya. Mai gidana? Ni cikakke mace? Ai bai isa ba. In ya ce zai baki da na kirji fa. Dan na kirji. Zai iya siya mun Burj Al Arab ko zai iya siya mun gidaje a specific locations kaman Calabasas a New Zealand a Switzerland. Wallahi in ba zai iya ba, he should take a bow. Gaskiya. Ha. Kin haɗu kam. Ke cikakke mace ce. Haba. Ba sai an yi magana ba. Kin cika kin haɗu. Haba. Wayyo Allah na. Allah. Aisha Dola. Ina zaki haka kin haɗu fa. Na gode ba inda zani. Gaskiya? Wallahi ba. Shi da kika sha wanka haka? Kin san abu. Yan mata in kuka tashi da safe ku yi wankan ku yi sitira, ku jara jikinku saboda duniya ke ne yau ba ke ne gobe ba. In other words, look good. Always be happy, guys. Have a beautiful week. One advantage of growing in the north, yeah? Okay, let me start. Ni ne nan, ni ne can, ni ne dan Sokoto mala'ikan kusa, wallahi bana jin bari sai na aikata.